Assalamu alaikum guys, barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Kamar da yadda muka saba a dukkanin sati, muna kawo fina-finai wanda suka cancanta a ce mutum ya kalla, su dai a wannan satin ya zo daban ne. Sa'annan wannan satin zan iya bayyana muku cewa akwai fina-finai masu kyau wanda ina tabbacin cewa za su burge ku. Fara da fina-finan. Aƙalla fina-finan sun kai kimanin guda 7 wanda su ya fara saki a farko kafin a sako sauran guda 20 zuwa 10 wanda su fito. Akwai fim mai suna Bot Bankala, wato fim ne na babban jarumi Akshay Kumar, wanda labarin fim ɗin ya kasance labari ne na comedy, sannan labari ne na fitarwa, labari ne wanda aka yi shi a game da wani tsohon gidan kakan shi. Fim ɗin an taɓa yin shi a baya, wato wannan ci gaban shi ne. Gaskiya labarin fim ɗin yana da matuƙar kyau, domin na ɗan kalli short ɗin shi kuma labarin zai matuƙar ba ku dariya sosai ba ɗan kaɗan ba. Wannan shi ne fim na farko wanda aka fara kawo muku. Sai kuma fim na gaba wanda muka kawo muku mai suna Ahalin Bala'i. Wato wannan ahalin bala'i labari ne na game da wani ahali wanda mahaifinsu kamar salihin mutum ne amma kuma mugun shaidani ne. In ka taɓa shi ko ka taɓa ahalinsa, kai duk ahalin ma babu wani mai sauƙi a ahalin. Za ka kamar irin salad ne a ina. Sai ka taɓa su za ka nan ba ka da wayo. Ahalin bala'i an ma ɗora tallan shi a cikin fina-finan ku kalla. Sai fim na uku kenan, fim mai suna Guguwa. Labarin Guguwa shi ma dai labari ne mai daɗi, kuma sannan labari ne wanda zai matuƙar burge ku sai ba ɗan kaɗan ba. Sai fim na 4 mai suna Gangariya. Shi ma labarin Gangariya labari ne wanda aka sake su tare da fim ɗin Guguwa, Ahalin Bala'i da kuma Bot Bankala. Sai kuma fim na 5 wanda za mu kawo muku wanda shi wani jami'in tsaro ne mai suna Dabar Teku. Shi ma labarin Dabar Teku dai ku zo kalle shi zai matuƙar burge ku, domin labari ne mai kyau sosai. Bana so bidiyon ya tsayi, shi yasa ba lallai sai na ɗana muku bayanin fina-finan gaba ɗaya ba. Sai fim na gaba mai suna Sarkin Yaƙi. Labarin Sarkin Yaƙi shi ma dai labari ne mai daɗi, kuma sannan labari ne wanda zai matuƙar burge ku. Sai fim na farko kuma sannan sai fim na ƙarshe. Wannan shi ne fim na ƙarshe mai suna Raja Shivaji. Raja Shivaji in ban manta ba wata 2 zuwa 3 na kalli trailer wannan fim ɗin, wanda zai iya bayyana cewa an haɗa wasu irin jarumai ne a ƙasar Indiya, kuma sannan fim ne na gidan masarauta wanda gaskiya labarin zai matuƙar daɗi, kuma sannan labarin zai matuƙar burge ku. Ku neme shi ku kalle shi domin fim ɗin ya fita.